Jama'a masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da shawarar Talata muna 26 ga watan Safar hijira fayan halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445 wanda ya yi daidai da ranar 11 ga watan Satumba miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023 ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu dangane da wannan ziyarar aiki da wato wata tawaga ta musamman ta kasar Mali ta kawo a cikin wannan kasa ta mu ta Niger. A yau ina ne wannan tawaga ta kasar Mali karkashin jagorancin Abdullahi Maiga suka sabka a hilin jirgi na Jori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Bayan da sun samu kataccen tarbo daga magabata na wannan kasa ta mu ta Niger, daga bisani ne wannan tawaga ta musamman ta kasar Mali suka nuhi fadar wato shugaban gwamnati Prime Minister wato na majalisar keton kasa CNSP Ali Muhammad Lamine Zain, wanda suka gudanar da ganawa ta farko tsakanin su da Prime Minister, wannan kuma na nuna goyon bayan wato kasar Mali da wannan kasa ta mu ta Niger, musamman a wannan hali da wannan kasa ta mu ta Niger take ciki. Sun gudanar da ganawa ta keke da keke musamman ma inda suka bayyana sakon wato shugaban kasar Mali na riko wato Assimi Goita na nuna goyon bayan shi zuwa ga wannan kasa ta ta Niger. Kayan daga bisani wannan tawaga ta musamman ta kasar Mali sunihi fadar shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP Brigadier General Chani Abdurrahman, inda anan suka mika masa sakon wato shugaban kasar Mali Assimi Goita na nuna goyon bayan shi zuwa ga wannan kasa ta ta Niger, musamman ma a wannan hali da take ciki. Idan mun je a jihar Difa, daga nashi waje gwamnan jihar Difa Brigadier General Ibrahim Bagadoma ya gudanar da wata ganawa ta musamman zuwa ga jagorori na al'umma na jihar Difa, musamman ma inda ya musu bayani kan inda aka kwana kan batun shirin na gudanar da wani babban taro na ƙasa cewa da Conference National da gwamnatin shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP wato ta bayyana za a gudanar da shi a cikin wannan ƙasa ta mutu Niger. Janar Brigadier Ibrahim Bagadoma ya bayyana wa mahalarta wannan zaman taron muhimman batutuwan da za a tattauna da kuma za a sanya a cikin wannan sabon kundi idan aka gudanar da wannan wato muhawarar. Ga karin bayani a cikin wannan rahoton da abokan aikin mu na jihar Difa Abdulrahman Bukari ya aiko muna. Shi dai wannan zaman taro da aka buɗe a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Difa General Brigadier Ibrahim Bagadoma ya samu ganin halartar sauran magabata na fuskar lardun Difa, shugabannin ma'aikatun bariki da wa'ilan ƙungiyoyi daban-daban. Ma'anar wannan zama kuma shine dai na yin tanadi zuwa ga babban taro na ƙasa da za a gudanar a nan gaba, kamar yadda gwamnan jihar Difa ya bayyana a cikin nashi jawabi na buɗe wannan zama. Dalilin wannan taro ana so dukkan jiha ta zo da wakilanta kuma kowa ya kawo ra'ayin shi saboda a hudda ƙasarmu daga cikin matsalolin da take ciki na tattalin arziki da na siyasa. To tun da wuri mu tattabu mu yi shawara a tsakaninmu, mu shirya, mu san in za mu tafi Niyame wacce magana ce za mu je da ita. Shi ne dalilin da ya sa muka kiraye ku wannan taro. A ci gaba da nashi jawabi, gwamnan jihar Difa ya bayyana dalla-dalla irin abubuwan da ya kamata a tamtamna a cikin wannan zaman taro. Magana ta farko, menene ne ya kamata mu tsaida kamar shika-shikai na jagoranci a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin riƙon ƙaryar da sojoji za su yi. Magana ta biyu shine shi wannan riƙon ƙarya da za a yi wai shekara nawa zai yi. Magana ta uku shine menene zai kamata mu sa gaba a cikin wannan ƙwanƙwariya. Akwai matsaloli da suka damu Nijar har ba iyaka. To a cikin wannan riƙon ƙarya waɗanne ne ya kamata mu tasan ma yi musu tsayin daka ganin cewa sai mun ga bayansu. Magana ta hudu shine kowa ya yarda cewa ita dai wannan jamhuriya tamu bata tahiya daidai. Menene dalilin gurguncinta? Su kundayen mulki da kundin mulki da muka ba kanmu shine bai da kyau, shine bai dace ba, shine yake bukatar kwaskwarima.
ko kuma mutanen da suke mulkin ne ba su iya ba. To a takaice wannan su ne kaɗan daga cikin irin tunanin da nake buƙatar ku yi, wanda za mu sa a takarda mu tahi Niyame da shi, mu ce a mu ma ga guzurinmu ga tamu magana. Wannan kalmomi da gwamnan jihar Difa ya yi amfani da su sun ba duka mahalarta wannan zaman taro ganin irin nauyin da ya rataya a wuyansu da kuma irin gudunmuwar da ya kamata su kawo domin ganin da jihar Difa ta gabatar da ra'ayoyi da kuma shawarwari masu muhimmancin gaske zuwa ga wannan zaman taro na ƙasa da za a gudanar a nan gaba. Daga nashi waje ofishin ministan kiwon lafiya na wannan kasa ta Nijar ayoyin nan ne suka gabatar da wani kundi na aikin su na wata 6 zuwa wata 6 cikin shekara ɗaya dai. Wato wannan ofishin ministan kiwon lafiya na yin raskunar irin ayyukan da suka aiwatar. Ayoyin nan ne abokan aikin mu suka halarci wannan zaman kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin ma'aikata na ofishin ministan kiwon lafiya musamman ma Sakina Habu, inda ta yi ƙarin bayani kan muhimman batutuwan da za su tattauna musamman ma wanda ke kumshe a cikin wannan kundin. Duk abin da ya shahi gidan likita mai za a yi cikin shekarar nan 5, an gina likita ne, an gyara gidan likita ne, wani aiki, wani sayan magani, wani biyan likitoci, duk dai abin da ya shahi likita, zaman likita da zai sa kuma a ƙara lahiyar jama'a shine duka a cikin kundin nan na shekara 5. To ba a ce duk shekara a cikin kundin sai a ɗauki ga abin da za mu yi. To kowace jihar nan 8 sai ta ɗauki kundin nan su ma sai su ce ga abin da za a yi, sai a gama gaba ɗaya a yi kundi guda da ake ce mishi kuma fai a'a shi cikin shekara, shi a cikin babban ake tsamo shi. To wannan gama hannu ne ake da gwamnatinmu da jama'al da masu hannu da shuni da wani ONG duka gama hannu ne ake a ce wannan ga wanda abin da za a yi, ga kowa ya ɗauki amana ga abin da za a yi cikin wannan aiki don lahiyar mutane ta je daidai kuma wani matsaloli da a rage su. Idan mun je a jihar da magaram inda daga nasu waje mata na jami'an tsaro daban-daban da mazan su suka kwanta dama yayin wato gwagwarmayar kare wannan kasa ta Nijar. A matan sun gudanar da wani zaman taro na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da matan suka yi Allah wadda zuwa ga takunkumin da kungiyar CEDEAO wata kaka ba mu wannan kasa ta Nijar, da kuma wato bukata zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP ta yi duk abin da ya kamata na ganin cewa kasar Faransa ta fice daga cikin wannan kasa ta Nijar. Kasum Mutari da Mamman Usman na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Babban dandalin nan da ake kira da suna Tribune Officiel na nan cikin birnin da Magaram, nan ne aka zaɓa domin tafiyar da wannan gagarumin miting, wato wanda ƙungiyar ɗiya mata waɗanda mazansu su kwanta hannun dama da kuma marayu waɗanda suka fito daga hanyar wato rashin mahaifansu sojawa ko jandarmu ko waɗanda al'amarin wato yaƙi ya ritsa da wato mazansu, su ne suka kasance a wannan guri tamkar tsintsiya domin yin addu'a da kuma huddo wata sanarwa wadda ke ƙara nuna goyon bayansu ga hukumomi na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa General de Brigade wato Chani Abdurrahman, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, haka goyon bayansu ga gwamnatin hucin gadi a ƙarƙashin inuwar firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zain. Wannan abin da ya samu da Chani ya ɗauka muna goyon ba 100%. Ya huta mu daga cikin talauci, ya huta mu daga cikin wuya, ya huta mu daga cikin kumci. Mun gode mishi, Allah saka ya mai da alheri. Mu na sojawa hannun Allah kuma suna hannun shi. Muna so ya ɗauke su ya mai da su militar na ƙwarai kamar shi. Su ba su yi ramfilasan uwayensu. A ƙarshe waɗannan ɗiya mata waɗanda mazansu suka riga mu gidan gaskiya da marayu waɗanda wato mahaifansu sojawa ko jandarmu ko waɗanda al'amarin yaƙi ya ritsa da su sun yi addu'a ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya sabko sabon arziki da yalwa a cikin ƙasar nan tamu, ya kare mu kuma daga dukkan waɗansu maƙiya 'yan tada zamna tsaye. Idan mu dawo a nan babban birnin Yamai inda a ranar jiya ne abokan aiki mu suka zagaya a nan Iskadiri inda al'umma na birnin Yamai ke gudanar da zaman tashi mai kwaɗayi na ganin cewa dai sun sa ido zuwa ga wato dakarun ƙasar Faransa musamman ma kan shige da ficensu. Wasu 'yan sa kai da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su taimaka musu da abinci, kyauta, ruwan Allah
abokan aiki mu sun je domin ganin yadda ake rabon wannan abinci tare da wato masu gudanar da dahe-dahe. Ga karin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu. Wanga shirye-shirye da muka yi muna yin shi ne ga sunan Sauvegarde de la Patrie. Don muna zakuwa ana dahuwa ana taimaka ma jama'a. Tunda yau inda muke zancen ƙasa ne. Don ba wani harkar siyasa ko wani abin ga kawai ƙasar mu ta mun ka sa gaba da sojan ga sun ka tsaya su kwato mu daga hannun turawa da suke nan suna zalunta mu shekaru da shekaru. Don shi sa mun ka taru yau mu ko muna ka gudunmuwanmu da taimakonmu mutane na waje kuma muna dibin wanda gare su wanda adda hali ya taimaka tunda yau Nijar vraiment mutane suna son taimako sosai tunda kaga dai yanzu a kowane sun ka zaka nan tun da rana ba su koma sai gobe kenan mutanen nan ya kamata ruwa da abinci duk abin da a cikin halinka ka kama musu tunda an ce yau zancen ƙasa na ake ciki ba zancen siyasa ne ba zancen ƙasa na wa'anga turawa kuma in Allah ya yarda muna nan ga ba mu tahiya sai sun tahi ƙasa ta mu ce ta kakannin mu ce duka nan da muke duka babu wanda kakan shi bai da gona Nijar su ubannin su da Allah su bar ƙasar ga su ta can ƙasashen su inda gonakin kakannin suke mu nan gonakin kakannin mu ƙasa mun gade ta kakannin mu da uwayen mu dan Allah su tai su ba mu idan mun je a jihar da magaran musamman ma a gundumar Dongas inda daga nasu waje al'ummar musulmi na wannan yankin suka gudanar da wato karatu na alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na roƙon Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Abokan aiki mu na jihar da magaran musamman ma Hawwa Ali da Ali Habu sai kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Tamkar sauran departaman na wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, Dungas su ma ba a bar su a baya ba wajen wato yin sallah gami da addu'o'i musamman ma a babban masallaci na wannan gari na Dungas. Na Allah kawo kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa wanda wato mai daraja sarkin na Dungas Muhammad Mansur Adam shine wato ya shirya yin wannan sallah gami da addu'o'i. An kuma samu halartar sauran hukumomi a sahun gaba mai girma prefe na wannan departama da ma al'umma da suka fito da fifi domin halartar wannan sallah gami da addu'o'i na Allah ka kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Kiran da zamuwa jama'a gaba ɗaya a tashi addu'a akan addu'a dama ita ce makamin kuma ana yi kuma za a ci gaba da yi insha Allah. Magabata mun sa addu'o'i da Allah kare kasarmu gaba daya da magabatanmu da mu gaba daya Allah ubangiji ya kare mu ya kakwancin hankali cikin kasa kuma jama'an tsaronmu da suka mutu a fagen daga Allah ubangiji ya ji kansu Allah sa sun huta kuma Allah ba mu cika da imani. Bayan yin wannan sallah hukumomi na wannan wato departament sun kasance a fadar mai daraja sarkin na Dungas inda suka yi tattauna musamman ma bisa kan abin da ya shahi zaman lahiya a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Idan mun je a jihar Doso su ma daga nasu waje mabiya addinin Kirista musamman ma wato a majami'ar Baptist da ke cikin birnin Doso. Mabiya addinin Kirista dai sun gudanar da addu'o'i a cikin majami'u domin roƙon Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aiki mu na jihar Doso sun halarci wato wannan addu'o'in da kiristocin suka yi ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A jiya ne al'umma kiristoci wanda suke nan birnin Doso suka yi sallah a wannan iglis da ake kira da ita Baptist ta nan birnin Doso. Dukansu dai sun hoto ne daga sassa daban-daban a nan birnin Doso domin yin wannan salloli daban-daban kuma ganin fatan Ubangiji Allah mai komi ya kama ƙasar Nijar sauƙi lahiya da wadata ga baki ɗaya. Sun yi kuma wannan salloli ne zuwa ga magabata da mambobin gwamnati da al'ummar Nijar kaf ga baki ɗaya. To ta wannan fannin mun tuntuɓi Reverend wanda shi ma ya kwatanta mana ma'anar wannan sallar da suka yi ga amsar da ya bamu sai mu saurare shi. Wannan sallah muna yin ta special man domin mu nuna cewa abin da ya sami ƙasar nan ya same mu. Mu 'yan ƙasar nan ne, ƙasar mu ce da muka gada, ƙasar mu ce da muke fahariya da ita, kuma ta shiga wani yanayin da dole mu zo a wannan lokaci mu yi kuka ga Ubangiji mu faɗa ma Allah bukata. Wannan wajibi ne domin Ubangiji a cikin Timotawus ta 1 Sura 1 daga aya 1 har zuwa gaba ya umarce mu cewa idan dai muna so mu zauna lafiya, idan muna so mu yi addinin mu rai kwanciya hankali kwanciya ƙasa ta zauna lafiya,
dole ne yauni ne gare mu yi addu'a saboda masu iko, dole ne nauyi ne gare mu yi addu'a saboda magabata tun daga ƙanana har sama. Kuma ya zama muna cewa dole ne, ba wai son mu bane, dole ne mu yi wannan. Shi yasa muna yin shi kowane lokaci domin ƙasar mu ta zamna lahiya, mu ci arzikin da ke ƙasar mu, mu yi addinin mu hankali kwance, mu yi ibadar mu rai kwance. Wato kamar nan birnin Doso duka lahirin kristoci wanda suke nan cikin jihar Doso kamar Dogon Dutse kamar kuma aka ɗauka wajen ƙasar Gashame su ma wato lalle azimin sun yi irin wannan sallah domin ganin cewa ubangiji Allah mai kowa mai komi ya sabko mana wato lalle lahiya da wadata da walwala a cikin ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Daga nasu waje kungiyar tanta CLSP da ta ɗauki aniyar gwagwarmaya wajen wato ganin cewa an koyi turawa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar musamman ma na ƙasar Faransa. Kungiyar a yau innan sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Fatima Abubakar daya daga cikin wato shugabannin wannan kungiya. Muna so cikin wannan tahiyai kowa ya bada himma, kowa ya bada karhi, mu hara da bawar da ma kasan mu addu'a. Ubangiji Allah ya kare mu da wannan masiba, Allah ya mu maganin abin da ya yi ƙarhinmu. Wayannan mutane da suka zo ba mu taɓa ganin ba inda bako zai zo cikin gari mai gida ya ce mishi ya sallame shi ya ce bai tahiya. To kenan wannan kokowa da aka sa gaba ba ƙarama ba ce, kokowa ce bi izinillahi mun ɗauke ta sai inda muka yi kayi. Nasaru ba gidansu ba ne ba, nasaru zawwa suka yi kuma yanda suka zo haka su ɗauki kayansu su koma. Kowa ba a zubi da wani jini, ba a zubi da komi tsakani da Allah. Ubangiji Allah zai kama mu su yi gammo su ɗauki kayansu su bar ƙasa tunda ba tasu bace. Na biyu kuma ana taro a eskadiri, muna zuwa eskadiri ana kokowa. To yanzu abin da wannan kadir yake roƙonku, ka a gashi da kokowa, ka a gashi da kokowa tunda mu muka sa kanmu kuma ƙasar mu ce. In ba mu tashi ba muka yi tsaye babu wanda zai zo ya tsaye ya raba mu da wannan masiba. Daga nashi waje wato dan siyasar nan Garba Hambali Dauda ya yi kira zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da su dage kan abin da suka sama gaba da ganin cewa dai an kori wato Faransa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma gwagwarmayar kare wannan ƙasa ta mu ta Nijar, yayin da kuma ya nuna goyon bayan shi zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP. Garba Hambali Dauda ya bayyana cewa bisa ga dukkan alamu 'yan ƙasa na yin abin da ya kamata, a kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a yayin wannan tattaunawar tasa. Na farko dai muna ma 'yan ƙasa godiya da suka zama tsintsiya matsarminki ɗaya game da wannan yanayi da muke ciki. Shi wannan yanayi kamar da kowa sani ne, 'yan ƙasa yau sun ce ba su bukata su zanen na faransa a ce suna cikin kasanmu. Wannan abun kuma muna gani kama muna da gaskiya mu 'yan kasar niger, muna da gaskiya saboda a zaman su ba mu ga abin da ya unhana muna ba, in ma ba ya kawo muna cikas ba. Muna tunanin abubuwan da an ka yi inates da sushi na godar da sauransu suna nan da duk ƙarin da suka ce suke da, to ba mu ga ƙoƙarin da sun ka kawo muna ba. Muna ma shakku ko muna zargin su ma da cewa ƙila suna tare da waɗannan mutanen da muke nema mu yi yaƙi da su. A takaice dai mu dai zaman da nasu ba mu amince da shi ba, kuma muna tare da 'yan ƙasa na wannan su zaman faransa a ce sun koma gidansu, kuma za mu yi wannan ƙoƙari, za mu yi wannan yaƙin insha Allah. Kiran da zai yi ma 'yan ƙasa game da wannan yanayi da muke ciki shine mu zamna daya tsintsiya muke daya, sannan mu daina abubuwan da za su kawo muna rikici tsakaninmu ko na cewa ba mu gane ma juna ba. Yau abin da ake fuskanta ko abin da ke gabanmu shine waɗanga su za na faransa su bar muna ƙasa, shine kamata a ce yau mun sa gabanmu kuma mun yaƙi har in Allah ya ba mu wannan sa'a. Daga nasu waje ma'aikatar tan da ke kula da wato kwashe salte wato ta jari bola a yau ina ne suka gudanar da wani babban taro na gangami na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da suka yi kira zuwa ga shugaban majalisar keton kasa ta CNSP kuma shugaban kasa Brigadier Janar Chani Abdulrahman
da ya yi duk abin da ya kamata ganin cewa wato kasar Faransa ta fice daga cikin wannan kasa ta Niger nan take. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman ga abin da suka jiyo ta bakin daya daga cikin shugabannin 'yan shari bola. Babban abin da ya haɗa munan goyon baya ga hukuma ta sojoji ta ceton ƙasa shine babban makasudin haɗuwarmu na nan ga. Muna ba ta goyon baya 100% bisa ga ƙiblar da ta maida ma gaba, kuma muna ma ƙasanmu fatan alhairi bisa ga kuncin da aka kada ta gare shi. Sai dai yawo ba haka aka girka ta ba, an girka tana da zancen mutanen da a ciki su shiga wa ƙasa lahiya su hito wa ƙasa lahiya da dukiyoyinsu. Yau an wayi gari ta saba mana alƙawali da an ka girka ta bisa kai gare shi. An kawo takunkumi ta sama ƙasar Nijar, ta saba ma alƙawalin da an ka kafa ta da shi. An kafa tana don mutanen da ta ƙumsa su shiga ga ƙasa lahiya su hito ga ƙasa lahiya, ta kare dukiyoyinsu da hakkinsu da mutuncinsu. Amma yau an waye gari ba haka nan ba. Baya da wannan muna godiya ga ƙasashen da sun ka ba Nijar goyon baya. Waɗanda ƙasashe Allah Ubangiji ya ɗaukaka musu darajarsu. Daga nashi waje dan wasan barkwancin nan wato jakadan zaman lahiya a cikin wannan kasa ta Niger Cingir Lampo shi ma ya ɗauki wata aniya ta gudanar da wato zagaye a cikin unguwanni ƙauyuka da kuma jihohi 8 na wannan kasa ta Niger da ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan kasa ta Niger. Cingir Lampo ya yi kira zuwa ga dukkanin matasa, malamai, shugabannin addinayya da su kasance tsintsiya madarminki daya a irin wannan lokaci na ganin cewa kowa ya bada haɗin kai domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta Niger. Yayin da kuma ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta Niger da su yi amanna akan dukkanin matakin da majalisar keton ƙasa ta CNSP ta ɗauka na ganin cewa ta tabbatar da burin ƙasar Niger domin samun 'yancin kanta mai ɗorewa. Ga abin da yake cewa. Shi yasa yau mun ka ɗauki wannan niyya na ba in yi kwansar ba, nika ko na ɗauki istadi na cika aikin da saura ba duka Nijar za a karewa ba cikin ba za su kare cikin istad. Kenan ni ɗauki niyya in yi unguwa ƙauyuka zuwa ƙauyuka, mai gari malumai da sarakai mu tara su saboda su kama muna mu ba tare galgadi zuwa ga 'yan garinsu da 'yan kasan zuwa ga mi'at son ƙasa. In ba mu san mi'at son ƙasa ba, bai yiwa. In ba mu kamawa, bai yiwa. ƙasan tamu ce, in ta yi daɗi ta mu duka ce. To lalle shi ne muna tambaya, furke an ce son ƙasa, ya kamata mu so juna makwabtaka, mu yi aniya da alhakin makwabtaka. Mu tambayi juna, in dan kasar ka Nijeriya ya samu wani alheri, ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, in ka ga ya yi maka ciyo ka je kalli su haka dibi kanka da kyau, ba kai kishin ƙasar ka ba, kuma ba kai abin da musulunci ya ce ba. To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kwami komi ya so yarda zan sake dawowa tare da ku dauke da su bi labarai full, amma a hali yanzu a madadin dukkanin ilahira abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Hajja Zulha Gambo da ta tsara wannan shirin. Ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da bagi nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.